MURADI record. Annabi ne gata na littana shaida, kauna ta yi ta mamaye sassan kalbina. Annabi ne gata na littana shaida, kauna ta yi ta mamaye sassan kalbina. Yaushe ne zan fara kasidata, sai na sanya sunan Rabbi abin bauta, domin shi ne kenan nan ka fahimta ta, ba mai man haka sai shi jalla magagina. Rabbu salati gun manzan makanin nanka, wannan wanda babu ya shi halittarka, zababban nan wanda ya zo har fadarka, almadani zaɓin Allah baban nana. Annabi ne gata na littana shaida, kauna ta yi ta mamaye sassan kalbina. Salai da sabon da Rasulallah, zababbin da suka taya annabin shela, da tabi'ai mabiya gare shi nabiyullah, da waliyan Allah ni su ne tsanina. Shagama Tijjani Sibd Rasulallah, Shagabadin Qadir Jilani Bazalla, Shaga Ibrahim Inyasi bin Abdullah, Dan Usman Sharif RABIU MURADIna. Annabi ne gata na littana shaida, kauna ta yi ta mamaye sassan kalbina. Na kare gaisuwa ga baban koyina, za na shige bege ga bintin kahona, wanda na ba fansar ummi har abana, shi na ba fansar rai jiki da ruhina. Da sallama na shigo fadar kabin sona, in ga ka ni samsam ban dabin kauna, kaunar ka tunini ta mamaye kalbina, ba ni ganin wani sai kai tun daga zatina. Annabi ne gata na littana shaida, kauna ta yi ta mamaye sassan kalbina. Ya gata na littan Allah barka dai, kai ne kai wa Allah komai daidai, mai ceto rana ta kiyama kai ne dai, cece mu ya dan Abdallah muradina. Ramar Allah manzan ƙarshe, daga bauta ga wannan Allah ka rurrushe, hanyoyin sabo na sadika ta toshe, hanya ta yi dodar kai nuni don ƙauna. Annabi ne gata na littana shaida, kauna ta yi ta mamaye sassan kalbina. Annabi ne gata na littana
shaida zai ceto ran gobe kiyama na yarda darajarsa ta zarta ta kowa gun tsada Allah ne ya nuna kan ku ji dangina. Duk wani mai girma daga annabi ya sama, duk wani mai matsayi gezar sai ka kama, dan shi ne asalin komai tun can dama, ba mai ja da batun da na yau a bayani na. Annabi ne gata na littana shaida kauna ta mamaye sassan kalbina. Kowa ya ci albarkar baban nana kuma komai ya rabauta da shi jagorana. Dabbobi tsirrai ma duk sun amfana, mutum da aljan babu ya sugun amfana. Ji dukkan bayi sun shasha daga taskarsa, duk kafin da ya rabu da shi sai ya nasa, sirrin kan komai Allah ya fefesa, mala'iku annabawa masu daddana. Annabi ne gata na littana shaida kauna ta mamaye sassan kalbina. Mala'ika Jibril zan fara misalinsa, shi ne babban wanda yana su da sirrinsa, duk matsayi ya samu ne ta dalilinsa. Duba mu in ka gaskanta bayanina. Haskensa da annaba Adam yan nasa, shi yasa Allah ya kira shalifansa, da ba shi wane aikinsa, darajarsa shi ma ya ci ta muradina. Annabi ne gata na littana shaida kauna ta mamaye sassan kalbina. Musa ma da ke ta kiransa kalamullah, shi ne sirrin zancen nasa da jallalla, sanda ya ji da sanda ya furta batun masha Allah, shi ne sirrin jin da yayo daga sarkina. Shi kuma annabi Ibrahimu Khalilullah, bai da badadin da ya zarce dan Abdullah, sirrin bar dan wasalaman da aka yi shela, ammai ne dan hasken da ya juna. Annabi ne gata na littana shaida kauna ta mamaye sassan kalbina. Annabi Isa mai lakabin na ruhullah, shi kuma shi ne ruhi na sabibullah, da ba dan karfin ruhinsa ba sai fulla, da bai zama ruhin Allah ba fahimta na.
Tammatinan zan saya kasidata, muradi ne dan yaro mai yin tata. Muhammad DAHA RABIU ni na tsarata, kaunar annabi ce ta zamo linzamina. Annabi ne gata na littana shaida, kauna